mai so gaman jini ba za ya faɗi. Mata masu matsayi da kyau dole su ja aji, idan kuma suka yi watsi da hakan sun yi watsi da baiwar da Allah ya ba su. Masu kyau su ake kira taurari, amma ke wata ce. Kin zama fitila mai sheki a cikin fitilu. Idan kasancewar ki haka kin zama sarauniya, ya za ki ji idan ga dan sarki a gefen ki? Kada da cika ki da surutu, na bar ki lafiya. He dan samari. Alamun ka sun yi tasiri a zuciyar da kake ba ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Boye da